sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na zulmulki jalla rabbul arshi mai yassari wa bawa nishi in yabo rabbu ko ya kishi sai ya bashi bayan nashi ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na rabbul wula ka ƙara salati wanda sayyidul sadati sahaban har da alil baiti da auliya usirin zati ya faɗi ma salamu alaiki da wasili nake da isarki kifin abun da abba ya baki ki bani da kokan ku da shauki ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na in gaida mai gidan mu waliyi abul abbas mai matsayoyi barhama shehu ka kai shehu gausul walayin ce masa bayi zan je a zawiya ta na daɗe wai shakwala rabe za a baɗe abba ka ƙara bani na karɓe in yi yo wanda shi ne zaɓi ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na dai sallama salamu alaika gare ka mai madina da makka na zo da baitukan begen ka ma'aiki ka yarda in waƙe ka dan na ga ɗaha ba ta mukarka Allah da kansa ke ta yabanka mala'iku suna hidimar ka ni ma dole ne in ɗauka ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na in gaida mai wa ma adaraka kai ne mai minka ilaika ya mai wa ma arsalina ka dukkan ya bayyana gare ka ya ambace ka ya zaɓe ka ya baka duk isarsa gare ka ya girmama ka ya karrama ka komai nasa ya zama naka sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na dan abdu har cikin sunansa kai ki hawa cikin yardarsa a ambace ka a ambace sa ka zama cika ta kalmominsa shugaba ka bani na furta maka baituka nagarta kalmomin ya zam sun fi ta saboda kai mafita ta sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na ya sahiban liwa labbaika sahiban shafa sa'adaika Allah ya ƙara girmama ka ya girmama ka ya girmama ka ya zulli da ainihin lijudi zalkamal cikakken abdi zulkamali banda muradi wanda ya kai na rayu da siri ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na kyan hali da kyawun siffa ga kyan mu'amala zul'ifa ana gayyatar saliyafa dan amina uba ga sharifa yana zama cikin ahalinsa soyayya namiji gun hafsa aikin gida ya sa hannunsa sunai tare don kulawa ta sa sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na sun yi mai shaida da karamci ga mutunci ga adalci cikin zaman su bai waranci ya fifita ɗai ya bar ɗai yanci sahabu ma suna tabbatin su yana girmama sha'aninsu yakan ci bashi domin su domin faranta zakatansu sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na a fagen kyauta na daban ne wani ruwan sama uku gane kyautarsa baya warewa ne in ɗaya garkuwar bayi ne shayabo rasulallahi sha ambata habiballahi mai tausayi nabiyillahi mai duka gaba daya wani jahi ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na gidana ina ƙaunarka na ɗau yabanka babba da harka dare da rana sai na aika maka baituka tsarkaka
annabi na ka ban yardarka ka tsaida ni akan hidimarka ƙaron hubbar shauƙin ka dan kai da kanka mai launaka ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na dan isarka dan girmanka dan tasayinka dan ramarka ka sana ji kariyin ganka sufarka mai fita da fitarka sayyidul abrari alfahani yake gaishe ka ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na ya sayyidul abrari annabi karɓi baitoci na